mai anguwa Kasugula Umar Abdulaziz Almatazu are present. As mai anguwa Yusuf Suleiman heavily represented by his. Bayan kaddamar da manya-manyan baki da principal yayi, wannan wata drama ce ake kaddamarwa a gaban mai girma coordinator na sanata Ahmad Ibrahim Lawan, wanda yaran nan za su yi karatu kyauta. Kun ji dai ta ɗau alƙawari za ta gaskiya a game da abin da ta gani. Ga nan dai kuna ji ina faɗa gaskiyar za ku mata haka. Na ga santa da ido na ya saka wa Malam Musa wuka a ciki har so uku. Wannan kisan kabba na gode ya mai girma mai shari. Sunana Dr. Maryam daga wanda hospital FMC da Abuja. Dr. Maryam wanda bincike kika gabatar akan batun wannan kisan kan da sanda ya aikata. Na gabatar da bincike ta amfani da fasahar zamani inda muka gwada wukai da aka yi amfani da ita. Ya mai girma mai shari a tabbas ranar da ke tukar yan yatsu a kan da ne na gode. A sakamakon binciken da ne. Police Division Officer Inspector wanda bincike ke gabatar akan batun wannan kisan kan da sanda ya aikata. A lokacin da aka yi kisa, mun ga wukar da aka yi kisan da ita, sannan mun binciki sanda inda muka gano cewa yana da hannu a cikin wannan kisa. Sannan mun yi masa tambayar cewa da isa da aka ce muna neman sa sai ya fito. Inspector akwai bukatar kisa. Na gode ya mai girma mai shari'a. Ina son kotu ta bani dama na gabatar da shari'a ta kanta a gaban kotu. Kotu ta bani dama. Idan dokta kana kusa, kotu tana son gani. Daga hannun ki na dama. Ki faɗa bayan ta faɗa. Ni Dr. Maryam. Ina wa kotu rantsuwa akan zan yi gaskiyar binciken da na gabatar akan kisan kan nan. Na gode ya mai girma mai shari. Ya mai girma mai shari, ina nema wanda nake karewa a akan a sassauta mai hukunci domin baya cikin hayyacinsa a lokacin da ya aikata wannan kisa. Na gode ya mai girma mai shari. Sanda ka ji abin da lauyarka ta faɗa wani lokacin da ka aikata wannan kisan baka cikin hayyacinka. Haka ne ya mai girma mai shara. Iyayen gidanmu ne a siyasance suka samu gaji muka kara tarzoma a gudun fara. Kasancewar ina shaye isa na aikata wannan kisa saboda ba na cikin hayyacina. Isa na aikata wannan kisa. Duba da yanayin da na shiga babu wani wanda ya fito ya yi magana a cikin wannan magana. Saboda haka ina neman wannan kotu mai albarka da sassauta hukunci. Lauya wanda take kara ko kuna da wata magana? Ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, duba da kwararan hujjoji da muka gabatar sun tabbatar wa da kotu cewa sanda ne ya aikata wannan kisan. Dan haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta gaggawar yanke wa sanda hukuncin da ya dace da ni. Na gode ya mai girma mai shari'a.
ku yi